mu so muke mu ji malam me hukuncin mai rawa. Hukuncin mai rawa? Lalle ka zo da jibinta na taɓa wata aya. Gaskiya ne malam. Hukuncin mai rawa kake gani ba ƙaramin hukunci ba ne. Gaskiya ne. Wallahi za su gane. Allah ya iya wa rawa ga baki ba. Rawa ba abin yi mace. Kai ka san rawa ba mu da muke malamai ba garin da muke ba. Gaskiya ne. Kai ka san waye ni kuwa? Yanzu rawa dai babu kyau a takaice. Ba kyau. Duk ma mai babu kyau. Ina faɗa ina ji. Muna san suna jiya. Gaskiya ne. Allah ya barka da kai. Ai mun rasa kun. Amma malam ran nan a tire da faya wajen wani gidan fati ba kai ne da ranka yi rawa kake ba. No. Gyaɗa mai sihiri ka ɗauka ka ga ɗaya ka bare ka ga biyu. Ba ni bane. A ka tuna dai malam. Ka tuna. Kai da dole. Ka iya wajen ka. Har sai ka sai zan zabu wallahi. Ka san ne yi wa malami kazabi. Kai ka san waye ne. Ka ce mutum ba kowa ne. To yanzu malam za ka iya rantsewa da Allah ba kai kai wannan ba. Kai ɗan jarida. Kai ka san rantsuwa ba yau ba. What?